Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ƴan uwa barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu. A yau insha Allah na fito muku da wata hanya wacce zan nuna muku yadda za ku rage wa wasu ɗin kushen data. Na san da yawa ƴan su ba su san wannan hanya ba, amma ƴan sun sani. Yau insha Allah waɗanda ba su sani ba za mu nuna musu yadda za su rage wa wasu ɗin su shan data. Saboda haka ƴan uwa, ku yi mutum daga farkon wannan bidiyon har ƙarshe. Kuma da Allah in kai bako ne a cikin wannan YouTube channel din, ka daure ka nuna mun alamar subscribe, ka nuna ka taba ƙararrawa sanarwa domin sanar da ka a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Saboda haka yanzu ba ta ɓata lokaci ba, mu je na nuna muku wannan hanyar da za ku rage wa WhatsApp ɗin ku shan data. To da farko za ku zo ne ku nemo WhatsApp ɗin ku kamar yadda kuke gani yanzu, ga shi nan na shiga nawa WhatsApp ɗin. Misali bari na shiga cikin WhatsApp ɗin ku ga. Yanzu misali bayan WhatsApp ɗin ka nuno maka haka, daga sama ga wasu diga-diga can guda uku, na san kowa ya san wannan digon, sai ka shige su. Daga ƙasa ga gurin setting na, sai ka shige shi. Bayan ka shiga nan gurin da aka rubuta setting, sai ka zo nan daga wuri da aka rubuta storage and data. Kamar yadda kake gani, bayan ka shigo cikin wannan gurin za ka shiga. Kamar yadda kuke gani, ya ba da zaɓuka guda uku nan gurin, zaɓukan nan uku, ga na farko nan, ga na biyu nan, ga na uku a ƙasa. To na farkon nan idan ka zo gahim da ka shige shi, baka gani yanzu idan aka maka status za ka iya saving. Haka idan ka saka waɗannan duka akwatin ka duk ɗinsu, har da bidiyoyi da komi za ka iya saving. Su kuma waɗannan kawai yanzu yadda za ka yi, kawai ka bar su a haka, sai ka danna OK kawai. To abu na gaba shi kuma, sai ka zo nan gurin zaɓi na biyu ɗin, inda aka nan gurin da kuke gani shi kuma, sai ka zo kawai duk ka ciccire waɗannan tick ɗin, sai ka zo ka danna OK. Sai ka zo nan daga ƙasa duka ga wuri nan, wannan na ƙasa duka, sai ka shige shi. Bayan ka shige shi, sai ka zo shi kuma ka bar shi a data saver nan gurin na ƙasa kenan. Sai ka shige shi nan da ƙasan nan da kuke gani. Bayan ka shige shi, sai ka zo ka danna OK. Kamar yadda gani, bayan ka zo ka taɓa OK, to wannan hanyar da ita ce za ku bi ku rage wa WhatsApp ɗin ku shan data. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, yanzu na rage wa WhatsApp ɗin na shan data kenan. Mun ji daɗi kallon wannan bidiyon kuma, mun gode sosai. Kada ku manta ku danna ma wannan bidiyon like kuma da subscribe idan ba ku yi subscribe ba. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.